DJ Sharif on the beat. Ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillahi, ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillahi. Ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillahi, ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillahi. Bismillah ya adin samadin ya rabbana lillahi, ya rabbi yalwata kirjina nan yabar rasulillahi. Allah ka kara min fikira ya wahabu jalla ilahi, tambatan manzan Allah cikin nutsuwa lillahi. Ya rabbana sarki dabara ya kalikin mu buwayi, ya rabbana yau ma na zo zan yabar rasulillahi. Ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillahi, ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillahi. Kan yi olumu na salati rabbana wanda bai yankewa, shugabana daga amina ya shugaban kyawawa. A cikin salatinsa ahalin da su ne suke askawa, daga kan imama Ali har kan Mahdi kai ta daɗawa. Allah ka yi markar salati ga Fatima yar baiwa, sirrin gidan annabta yar Muhammadin Rasulillahi. Muhammadin Rasulillahi, Muhammadin Rasulillahi. Janar Jilani shehunanmu dole ne na yabe ku, Shak Nasirul Kabari Barhama in yasina kaunar ku, Dan Fodiyo da Imamu Kumaina Alkamu da yi sannunku, Kasim Sulaiman Sayyid Nasarullah ina kaunar ku, Sarkin gida Abdul Jabbar jarumi na manzana Allah, gaishe ku taurari kuma kadimai gun Rasulillahi. Ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillahi, ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillahi. Lambai kasi da abu shahada ya mujaddadi jagora, kai na yi wa bai a mulana dinkani nake daga dara. Da malil badar saburi shakturi ɗalibin jagora, ina son ka malamu turi zan faɗa ko ina daga dara. Shak ya kubu ya katsina garkuwa ga banzara, kara kuri malam kai ne akan gaskiya wallahi. Muhammadin Rasulillahi, Muhammadin Rasulillahi. Assalamu alaika Rasulillah, yau ma faga ni gare ka da sabon yaban da na tsaro, na yi ne dan ina kaunar ka. Ka sani bani da buri da sai dai na dinga yaban ka, basira tunani na duk nazari na yana a gare ka. Ya Rasulillah mun ce in na yi baitin ka ji shi da kanka, kai mai sitambi ratsa zuciyoyin ibadillahi. Ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillahi, ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillahi. Na yi nazari na duba cikin dukkanin halittar Allah, babu cikakke sam babu mai cika da kamala, sai kai Habibullah kai ne mai isa a fadar Allah. Ba nabiyin ka karimi daga rabu sai fa kai Abdallah, ke da ta imani in ka ce la ilaha illallah, baya cika sai in ka ce Muhammadin Rasulillahi. Muhammadin Rasulillahi, Muhammadin Rasulillahi. Kai ne cikon annabta, kai ne ka zo da sakon Allah, kuma daga kai ba kariya an rufe risala Abdallah.
ya hamidin mamudin da kai ne ka kau da jahala kai sar da sakon Allah sannan ka zo ka tsai da adala duk duniya ta yi haske albarkacin ka sirrin Allah an tsai da addini albarkacin zuwan rasulillahi ya shugaban kowa Muhammadu rasulillahi ya ta kamar kowa Muhammadu rasulillahi ya mai fada da cikawa al'amin mai riko da amana zancen ka zancen Allah da baka zuwa dayyana ɗabi'unka alƙur'ani baka sarrai bare kai barna an tsarkake ka da sarkin rabbana sidina ganina don haihuwar ka habibi ka tsarkaka abin bege na babu tawaya gare ka Muhammadun rasulillahi Muhammadun rasulillahi Muhammadun rasulillahi duk an ya ɗauko matsayinsa aje a ɗauko naka har mursalai in an kawo duka babu wanda ya kai ka ulil azam dukkan matsayin suna karkashin ikonka an takade an tace an rairaye su an zaɓe ka kun san idan rana ta fito komai fa sai ta haska haske da ya zo dufa za ya yaye ibadallahi ya shugaban kowa Muhammadu rasulillahi ya ta kamar kowa Muhammadu rasulillahi matsayi na Ibrahim ku sani shi ne kalilullahi matsayi na Musa shi kuma to shi ne kalamullahi annabi Isa shi kuma kunga an ba shi ruhullahi karshen mukamai mu kuma namu shi ne habibullahi kai ne ka zo a ƙarshe ya shugaban mu kai ne fari karamin su babban su Muhammadun rasulillahi Muhammadun rasulillahi Muhammadun rasulillahi na ji Jibril ma ya ce da rasul da hannunka ilaika sanda ya yi kokanto a lokacin da rabu ya kage ka ya ce in ya je karɓo sako buɗe hijabin duka Jibril ya je wajen da ya buɗe a can ya iso ka Jibril ya dawo gumban zo na rasul mai albarka ya faɗi cikin mamaki milka ilaika rasulillahi ya shugaban kowa Muhammadun rasulillahi ya ta kamar kowa Muhammadun rasulillahi mai makarimul akalaki da tausayawa kayorin jaye baka da tsauri baka da girman kai uba ga tagwaye kalaminsa mai taushi ne baya fushi ku zo mu kiyaye dukiyarsa zai bayar ne baya zuwa gidansa ya boye da wannan habibi yayi nasara sannan ya yorin jaye akan al'ummarsa da kyawun halayya rasulillahi Muhammadun rasulillahi Muhammadun rasulillahi sadaukin sadaukai annabi ya sirkin imama aliyu karfinka ya zarce misali sannan ka zakin ayyo tarnakin aduwan Allah ka sanya fajirai sun shiryu a tamfara su da karfi ka murkushe su sanni ta kiyo sun sallama sun bi ka habibi na rabbu jalla kawiyo ba ja da kai hai nasara shugabana rasulillahi ya shugaban kowa Muhammadun rasulillahi ya ta kamar kowa Muhammadun rasulillahi ku sallama wa manzan Allah kawai ku zo fa mu bi shi duk wanda to yake bin sa ya sarrafa na fato zai bar shi domin ku Allah na yarda cikin karkashin yardar shi yana yin fushi da fushin manzana Allah idan ka tabo shi Allahu ya aje komai ya tsaya yana jiran cewar shi in ya ce kun
ya kunto zai kasance rasulillahi. Muhammadu rasulillahi, Muhammadu rasulillahi. Shaukin ganin ka nake yi ko da yaushe ina kewarka, daɗi nake ji annabi shugabana idan na tuno ka. Jazaba take kama ni idan ana ambatar sunanka, sururi nake ji annabi dan na san ina kaunar ka. Ya rasuli na taso yau gani nan ɗani ne naka, amince da ni ka kira ni na zo ziyara rasulillahi. Ya shugaban kowa ya Muhammadu rasulillahi, ya ta kamar kowa ya Muhammadu rasulillahi. Ya rasulin dai ka munce da ni babu mai min illa, kaman da bai ka tsare ni ka lulluban bargo abdallah. Gaban jallabi dan sirrin nan da ke tsakaninka da Allah, dan kaunar da kake yi wa diyar ka Zara Ubatula. Dan Imam Ali da Hassan da Husaini dan a'imma sirrillah, abin lamuni na wadata da aminci rasulillahi. Ya Muhammadu rasulillahi, Muhammadu rasulillahi. Ya ta kamar kowa Muhammadu rasulillahi, ya garkuwar kowa Muhammadu rasulillahi. Ya abin yabon kowa Muhammadu rasulillahi, ya nutsuwar kowa Muhammadu rasulillahi. Abin yabon mu dan baiwa Muhammadu rasulillahi, nemar mu dan baiwa Muhammadu rasulillahi. Sururin mu dan baiwa, kai kowa ya tabawa. A amsa cikin nutsuwa Muhammadu rasulillahi, a ambaci kyakkyawa Muhammadu rasulillahi. Kowa da kowa sai Muhammadu rasulillahi, dan maza da mata sai Muhammadu rasulillahi. Yara da manya sai Muhammadu rasulillahi, matasan sun ce sai Muhammadu rasulillahi. Matan sun ce sai Muhammadu rasulillahi, ƴaƴan sun ce sai Muhammadu rasulillahi. Iyayen sun ce sai Huraira buɗa mata, nuna murnar ku yan mata Muhammadu rasulillahi. Haram maulidi na dangata Muhammadu rasulillahi, kaunarsa ce mafita Muhammadu rasulillahi. Sirrin biyan bukatata Muhammadu rasulillahi, sanyin idanuna Muhammadu rasulillahi, farin cikin ruhina Muhammadu rasulillahi. Abun faɗan harshe na Muhammadu rasulillahi, sanka ne aikina Muhammadu rasulillahi. Yabanka ne zance na, sanka ne dafa'ina, sanka ne jalabina Muhammadu rasulillahi. Kai ne rufin asirina Muhammadu rasulillahi. Ina son ka abana Muhammadu rasulillahi, ban sarka ruhina Muhammadu rasulillahi. Da dukkanin dangina Muhammadu rasulillahi, har ummi da abana Muhammadu rasulillahi. Mata da 'ya'yana Muhammadu rasulillahi, na kusan ka da kaina Muhammadu rasulillahi. Kai ne ibadana, ku zo ku yi min tafi, ku zo mi da fifi Muhammadu rasulillahi. Mu nuna murna yafi Muhammadu rasulillahi, yo ambatansa mai kafi
Muhammadin Rasulillah ya sanyi maganin zafi Muhammadin Rasulillah ya mai sirrin lilafi Muhammadin Rasulillah ya ta na rago da mai karfi Muhammadin Rasulillah amma ga tsara ubatula Muhammadin Rasulillah mu gaida sirrin Allah Muhammadin Rasulillah abin yabo Abdallah mai kwana sallah ya masoyin Allah muna kaunar ka sai kulla Muhammadin Rasulillah ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillah ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillah Kammala anan zan birki yan uwa zana yo ban kwana abba na ammar ne ya Nasir ake kira sunana ko ku ce Muhammad Nasir garkuwar Uzairu ogana Rakin Sharibu Mubarak Sidi malami ne a wajena kuma kalibin maulati sayyida Khadijatu ummina lahira sarwiya mata gurin rasul ya shugaban kowa Muhammadin Rasulillah ya ta kamar kowa Muhammadin Rasulillah